Tofa ana wata sai ga wata, yanzu shugaban 'yan bindiga ya saki wani faifan bidiyo inda ya kama wasu mutane guda biyu wanda suka taso daga garin Huntuwa suka nufi jihar Katsina. Ɗaya daga cikinsu kuma ƙanin gwamna Dauda Lawal Dare ne. Amma kuma wannan shugaban 'yan bindiga lalle ya ce su yi bayani domin gwamna Dauda Lawal Dare ya ji bayaninsu ya ɗauko kuɗin fansa ya kawo. Idan kuma ba haka ba, to lalle fa ya ɗauki alkawarin zai kashe wa'innan mutane guda biyu. Abinda zai baka mamaki shine su dai wa'innan azzaluman 'yan bindiga ko da lokaci shine da zaran sun kama talakawa zaka ji suna barazana cewar lalle a ɗauki kuɗin fansa a basu. Idan kuma ba a ɗauki kuɗin fansa aka basu ba, lalle za su kashe mutanen da suka kama. Abinda zai baka mamaki shine su wa'innan 'yan bindiga yadda kasancewar su za su dawwama a duniya ne, ba za su mutu ba. Alhalin kuma duk mai rai dama an san lalle mamaci ne. Ko 'yan bindiga su kama ka su kashe ka, ko kuma ba su kama ka su kashe ka ba, lalle in kwanan ka ya ƙare dole fa sai ka mutu. Wannan haka take, ba gudu kuma babu ja da baya. Ko da lokaci abinda ya kamata shine wayannan 'yan bindiga lalle a dinga bijire musu. Idan sun kama mutum sun buƙaci a ɗauki kuɗin fansa a basu, lalle a daina ɗaukar kuɗin fansa ana basu, tunda mafi yawanci za ka ga wayanda suke kamawa 'ya'yan talakawa ne wanda wani abincin da zai ci na yau ma bai da shi a gidansa sai ya fita ya nemo. Amma kuma idan suka kama haka nan za ka ga wani lokaci an ɗauki gidan gado an siyar, ko gona an ɗauka an siyar, ko kuma a je a ci bashi, ko a bi masallatai ko kasuwanni ana roƙon mutane dan Allah dan Annabi a taimaka, an kama wane ana buƙatar a kai kuɗin fansa. Haka za a ɗauki wannan kuɗin fansa a je a ɗauka a kai ma wa'innan 'yan iska. Abin da zai baka haushi shine wani lokaci kuma sai an ɗauki wannan miliyoyin kuɗaɗe an je an kai musu daji sun karɓa, sannan kuma wa'inda suka yi garkuwa da su su kashe su. Daga baya kuma sai ka ji mutane sun dawo suna da sun san haka za ta faru da ba su ɗauki wannan kuɗin fansar suka kai ba. Wannan kuma da na sani ne mara amfani, domin dai shi a zalimi ko da wani lokaci ba a san ka yarda da dokarsa, kuma ko ya kafa maka doka lalle ka bijire ma wannan doka. Domin dai kamar yadda manya-manyan malaman addini suka faɗa shine idan ɗan bindiga ya kama ka ko kuma wani azzalimi ya zo yana ƙoƙarin zai kashe ka ko kuma zai ci mutuncinka, to lalle fa ka tashi ka kare kanka. Dokar ƙasa ta yarda da wannan, kuma doka ta addinin musulunci ta yarda da wannan. Ba wai kawai ka mika masa wuya ba ya maka yadda ya ga dama. Domin 'yan bindigan nan da a ce ko da wani lokaci idan sun zo kama mutanenmu, lalle mutane suna yunkurin su bijire musu kuma ba sa bin dokokin wayannan 'yan bindiga, to ni na tabbatar da an zauna lafiya da su. Amma irin dokokin da ake bi na wa'innan 'yan bindiga, to lalle shine yasa suke wa mutane wulakanci yadda suka ga dama. Domin menene sai a ɗauki kuɗin fansa a basu, sannan kuma wa'inda suka kama ba za su kyale su ba. Yanzu idan ka je jihar Zamfara, musamman yanzu lokacin damuna, da dama manomanmu suna son su shiga daji domin a shiga ai noma, amma wa'innan 'yan bindigan za ka ga sun yi kane sun hana, inda za ka sun ce lalle ko da mutum zai noma lalle sai an haɗa musu kuɗin haraji sannan a shiga wannan gona ai noma. Kuma ko kun haɗa wannan kuɗin haraji fa kun fara wannan noma, a ƙarshe wani lokaci sai an zo lokacin girbi shi ma haka za su zo da shanu in suka ga dama su cinye wannan kayan gona kaf. Sannan kuma wanda ya fito iya magana su kama shi su harbe shi da bindiga, domin su dama wa'innan mutane tun a duniya na farko ba su jin tsoron hukuma, sannan kuma sun yarda cewa idan sun mutu sun je lahira duk abin da Allah ya ga dama ya musu, in kora su zai yi ya kora su sun riga sun yarda da haka. Amma kaga duk wanda yake neman rahamar Allah kuma yake so tun a duniya ya zauna lafiya ya mutu ya rabu lafiya da kowa tun a nan duniya, lalle kaga ba zai taɓa kama wani mutum ɗan uwansa ba ya ce ya ɗauki miliyoyin kuɗi ya bashi, alhalin ya san cewa lalle wannan miliyoyin kuɗi babu. Domin inda akwai miliyoyin kuɗin da yake nema, shi kan shi wanda ya kama a hanyar lalle bai isa ya tare shi ya kama shi ba. Kuma idan da ba dan doka ba da ake zaman lafiya, shi kan shi wanda ya kama ai zai iya sayan bindiga ya dinga yawo da ita saboda irin wa'innan azalimai. To amma saboda yana son a zauna lafiya, shi yasa gwamnati ta hana cewar kar wanda ya sake ya ɗauki bindiga, kowa ya bi doka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai lakin. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Kisan walakancin da aka wa 'yan ta'adda a jihar Zamfara, ko kuma in ce kisan da aka wa kanin Bello Turji kuma kwamandan Bello Turji a cikin jihar Zamfara. Sanin kanku ne fa ba wai sojoji bane suka yi wannan kisan,
wannan shine farmakin da ya yi muni a cikin jihar Zamfara, wanda 'yan sa kai ɗinmu masu albarka ubangiji Allah ƙara ba ku ƙwarin gwiwa akan wannan aikin da kuke. To lallai mutane ko in matasan gari suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka sayar kansu makamai, inda suka tunkari wannan dabar ta wannan kwamandan wato ƙanin Bello Turji kenan, wato sun da suka gama da shi har la'ila. Wato a kwanakin nan fa ban samu na bidiyo ba saboda ina busy magana ta gaskiya, amma alhamdulillah ina ganin kowa ya ga wannan har inda an ka ciro kansa. Kamar fa ƙanin Bello Turji a kwanakin baya wanda aka ciro kansa kowa ya gani. To a wannan karon ma fa matasa ko kuma yan sa kai din masu albarka sun haɗa ƙarfi da ƙarfe sun sai makamansu na alfarma. Wannan ne yasa ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ce in ma mutuwace ta zo za su yi shahada insha Allah. Suka tunkari wannan dabar inda aka kakkashe mutane. Wallahi ba zai yi a ce in daura muku wannan abun bane, amma da sai kun ga irin kisan wulakancin da aka wa yan ta'adda. Very good. Irin haka ne kamata a ce mu tashi wato mu tunkari yan ta'adda domin newa kanmu zaman lafiya. Bayan an ci galaba akan wayannan yan ta'addan, alhamdulillah matasan garin da kuma yan uwansu ma'ana yan ƙauyukan rago ƙauyukan su nuna farin cikin su, inda hatta kumandan sojoji na wannan yankin wato na cikin jihar Zamfara shi ma ya nuna goyon bayan su akan abin da wayannan matasan suka yi, kuma ya ƙara ƙwararwa musu gwiwa yake cewa lalle ya kamata su tashi tsayi domin su fa umarni suke bi ko da ga zuga yan ta'adda idan har gwamnati bata ba su umarni ba babu abin da za su yi. Don haka ya jinjina musu, ya kamata kuma su ci gaba da neman abin da za su kare kansu, ma'ana su kare kansu da dukiyoyinsu. Alhamdulillahi mutanen yankin farin ciki kawai ake yi. To alhamdulillahi inda Bello Turji shi ma ya ce to lalle wai za su abin da zai biyo bayan su, kuma matasan su ma sun ce lalle insha Allah sai dai haka ya zama sanadiyar ƙarin rayuwarsu, amma lalle ko Bello Turji ne zo lalle sai sun gwada taransa, sai dai idan akwai mai rabon fita ya fita, ma'ana mai rabon ganin baɗi ya gani, wanda kuma bai da rabon ganin baɗi wato Allah ya ji kansa kenan. Amma ba za su iya zaman jure cewa wato su rika biyan sadaki ba. Idan zaka shuka a gonarka ba za ka yi shuka a gonarka ba sai ka fara shuki gonar dan ta'adda. Idan zaka yi roro ba za ka roro gonarka ba sai ka roro ta dan ta'adda. Idan zaka yi aikin shiguha ba za ka yi ba sai ka wa dan ta'adda. Kai, they are under bandage in that side. People, please help me share this video. Ma'ana wannan mutanen wannan yankin fa sun dade suna karkashin under bandage. Ma'ana yanzu kai ko menene ya riga ta tafasa ta kone, ba tsoro insha Allah. Kuma na ƙara goyon bayan ku akan wannan abun irin yanda muka yi kenan. Irin wannan abin ya faru a cikin wannan yanki na, a cikin gari na, wanda alhamdulillah kuma yanzu duk a yankin nan ana jin tsoron yankin mu, ko kuma ana jin tsoron garin mu, wanda alhamdulillah na ga muku cewa mun sayar da makaman mu, mun sayar da komai namu, mun sai makamai. Idan sun zo fa za a kashe nasu, za su kashe namu. Hakan ne fa yasa muka nemo kamar anci mana hakan yasa gabaki ɗaya yanzu suka saurara mana. Wallahi kusan shekara ɗaya babu abin da ta faru a cikin garin mu. Tun wannan lokacin kuka san na fito na kuka ina cewa an abu ya faru a garin mu. To alhamdulillah an fara samun ire-iren haka a cikin jihar Zamfara. Ka daure kai share din wannan bidiyon, kuma ka shiga cikin comment section din mu ka rubuta mana fatan alkai daga dai naku ba Zamfara nan wanda yake kawo muku labari musamman akan arewacin ne. Kai ko ina aka kamo ku? Kuceri. Wani da ƙari. Kuceri aka kamo mu. Ku yi magana. Kuceri aka kamo mu. Kuceri. To kai fa? Kuceri aka kamo mu. Ina kuka je? Huntuwa mun ka tai. Huntuwa? Me kun ka je yawa? Gidan biredi mun ka tai. Gidan biredi?